Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, fina-finan nan da kuka jima kuna da kwamfutarsa, wata kan darasi sa'annan da kuma jagab. To insha Allah waɗannan fina-finai guda biyu zafafa za su kasance available a gobe Lahadi. Ga masu buƙatar kallon wannan fina-finan gabaki ɗaya, ko in ce ga masu buƙatar kallon dukkanin wasu fina-finai da suke fita a ranakun da ake sakin su akan lokaci, to za ku iya ku ɗauki nambar wayar mu ku yi mana magana a domin ganin mun muku bayani akan group ɗinmu na VIP, wanda a cikinsa ne kawai za ku iya samun dukkanin wasu shirye-shirye da muke ɗora, tun daga tsofaffin fasara ma sababbi. Duk wanda kake da bukata za ka iya samun shi insha Allah. Sannan muna da American film, idan kana da bukatar American film kowane iri ne insha Allah za ka samu. Na'am. Sannan ga masu bukatar shiga group ɗinmu na Algaita Movies, to shi ma za ku iya ku ɗauki nambar wayar mu da suke kan profile ɗin nan, sai ku yi mana magana domin ganin mun sanar da ku yadda tsarin yake, ku biya kuɗin ku a saka ku cikin group insha Allah, ta yadda za ku na samun dukkanin kaftan Algaita a kan lokaci. Masha Allah yayi. Sannan idan wannan ne zuwan ka farko cikin wannan channel namu mai albarka, wata kan M Sakar Action for Download, to kai mana subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ke sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye. Mun gode sosai.